al'ajabi ni da masallama muna so ni aure san ba ma yi shi ba. A farkon haduwar mu ni da masallama a cikin gurbi na WhatsApp na ga ta yi sallama, sai kuma muka gaisa gaisuwa ta salama. Ta yi dariya ta ce min yaya sanni da himma, na fara yin zancen soyayya ta katse ni, jikar na furta zancen so gare ta ma. Sallama ta ce min ita ta kusa aure, abinci nake ci sai nan take na kware, domin a zuciyata ƙaunar ta na kudire. Masallama ta ce min rabuwar muka daure, furcin da na yi maka ba zan kara ba. Abin al'ajabi masallama muna so ni aure san ba ma yi shi ba. Kai wani abun mamaki sai ta kama zigani, ta ce wallahi ta yi asara wacce duka ta rasa ni. Maganar masallama sai ta kara tsimani, ta ce kare na damu na kuma daina tunani, aure ni bi na Allah ne kare da kamanta. Abin al'ajabi ni da masallama muna so ni aure san ba ma yi shi ba. Al'ajabi ni da masallama muna so ni aure san ba ma yi shi ba. Sarkin da ya yi mu shi ke haɗa soyayya, da gaskiya ka so mutum da zuciya ɗaya, wanda duk ya so ka sai ka so shi so na gaskiya. Na so ki zo a mata ta zan yi dariya, kuma na rasa ki ban sallama diya. Abin al'ajabi ni da masallama muna so ni aure san ba ma yi shi ba. Abin al'ajabi ni da masallama muna so ni aure san ba ma yi shi ba. Muna so ni aure